Dadi, ina Auwal yake tun ɗazu ya san da cewa za mu fita wajen aikin da producer Adams kuma na ji shi shiru lafiya kuwa? A ranki ya daɗe, wala kuskure aka samu. To me ya faru? Lokacin bai dawo ba, amma ina tunanin yana hanya in zai dawo. To dan Allah dan je ka waje ka duba min shi mana. Ha ba. Bar jin kira miki shi a waya. Kira min shi a waya. Hello? Adam, kula da aikinka. Kana kaftar da aikinka. Hajiya ta zo tana ta jiran ka tun ɗazu baka zo ba. Oke to shi kenan. Hajiya ya ce a bashi minti 5 yanzu da wasu. Ɗazu a yakan kuma da zai. Haba da rabta Adams. Ina cikin damuwa ka dame ni da kira don Allah kar ka ƙara min baka damuwa. Haba zan kirawo ka don Allah ta wani. Abin da ya sa ne kawo ka aka zo wajen da ke wajen ka shi ne jiya da ka zo ka kawo wannan kenawa da ka zo ina jin tunanin da saboda aiki samun sai ina magana. Dakata! Ban fahimci abin da kike yi. Wani na da mutum da masa abin da To me kike son ki ce? ka juya min baya. In na zo wajen ka ina neman alfarma sai ka juya min baya. Haba Bilal. Sarayya, ki haƙuri, ba zan iya karɓar soyayya da ke ba. Domin zuciyata ta daɗe da karɓar soyayya da mutum. Dan Allah kar kai min haka da Allah wallahi zuciyata. Wai ya kike so na gaya miki ne? Ki haƙuri. Sarayya ke sai na yi tunani ki ba ni nan da kwana. Kina da abin yi zan je ci gaba da abin da yake gaba. Sai an jima. yake damun kai na su na su ta magana amma kuma wata hankalin ta ma baya manta da kai ko da yaushe ina gaya maka dole sai ka rage sa damuwa a cikin nan ita fa damuwa tamkar kwallo take a lokacin da ta zo kusa da kai
za ka ga girmanta. Amma idan kai nisa da ita, za ta kasance ‘yar ƙararrama. A wannan lokacin kake da confidence ɗin da za ka yi solving ɗinta ba tare da ta ƙarasa. gaskiya na gode matuƙa da Abin da ya kamata ka yi ƙoƙari kenan. Dole zai dame ka, amma cikin ƙoƙarinka da addu'a komai zai zama normal insha Allah. Haka za ka daure. na yi ƙoƙari Na insha mutum ina Allah. tunanin kamar ko kwastoma ne suka shigo wani abu, ina ganin ka je ka same su. Eh, ka zo ka same su. Ina wannan yarin take kawo mana wankin mota wato sarayya ke Sinayya wai yarinya take zuwa motar nan ta kawo mana aiki. kwarai ita Na gane ta. wai ita ta zo min da zancen soyayya. Lafiya ne kenan. Cikin magana kake yi kai kin san irin sun da nake wa Nabila kuwa har yanzu Nabila tana zuciya ta. Kada tunanin haka abu ne mai wuya. Cire soyayya abu ne wanda yake da matuƙar wahala. Amma kuma haɗa soyayya ba wahala ba ne. In kai la'akari da soyayya da ta rasa, ne ne ba ta ci, kuma sannan jarumin tunci. Kai ka san da yadda sai da yake wahala a sosai. Haka zalika ga 'yan katika a hannunka. Kai ba dole ma in yi sport ɗinta ba. Kai kana magana akan katika ni ba wannan shi ne a raina ba ne maka zancen soyayyar da take zuciya ta ba zan iya cire ta bane da kusa. Cire so. Amma fa na ce mata ta ban nan da kwana biyu zan yi tunani a kai. Ko kai ya ka gani Kwana biyu. Kwana biyu bai yi nisa ba. Amma ni inda ni ne a ranar ma zan amince. a kira kana da abin dariya sosai. Ni ka sai. Ka ga fa yanda ba ga wani lokacin farkon ta zo ta kawo mana aiki. Har dubawa yake dan ya san ba za ta ba mu iya kuɗin aikin ba. Ya san ya yi mana ƙarfi. Kawo kuwa za mu bari kan biyar biyar. Allah wallahi. Ba yadda mutanen da su zo sa shi aikin su. Sun zo sun karɓa. Wayya na ga ka shiga kawai muna aiki ka san ta kaya. Ka bari canza kaya mana duk ba sai mu tafi ba. Abokina wallahi tafiya ce ta kama ni yanzu da gaggawa ba ni da lokaci amma ka kwantar da hankalinka. Ka san me nake so da kai? Idan su rage tuko kawai ka ce mata na mutu. What? Ni in ce mata ka mutu. Ka yadda da ni? Na yadda da kai mana amma ya za a yi yarinya ta zo sannan ku buɗe baki in ce mata ka mutu a kawo. Yanzu ba ni da isasshen lokaci da zan yi ma bayani amma zan gaya ma ko ma menene a waya ba abin da zan koyi ma kai ka san ba abin da zan koyi ba. Amma ka kwantar da hankalinka a yanzu dai ban da time amma idan ka tafi zan kira ka a waya. Yanzu daga nan idan ka tafi ina za ka je? To a yanzu dai ni kaina ban san takamaimai ma inda zan je ba. Amma kawai ko hakan kana ganin yaji. Kar ka damu. Insha Allah wa abu da mutum. Ina maka fatan alheri.
gida ne za a wanke motar ne. Wani irin za a wanke motar? Wai da gaske ne don Allah Ibilal ya sanar da ake faɗa gaskiya ne? Gaskiya ina mai alshini sanar da ke gaskiya al'amuran. Kar ka ɓoye mu komai don Allah ka faɗa mu. Ba zan so mu yi wani abu amma magana ta gaskiya Allah ya yi wa gidan mutuwa. Na sani dole hankalin ki da Don Allah kar ka ɓoye min ina Bilal yake kamar ya Bilal ya fito ba don Allah. haka kaddara take. Idan lokacin rabuwa yi ba a sanin sanadi sai dai kawai a ji an rabu. Ya zan yi yanzu. Gidan nan kwankwasa mata. Lafiya kuwa? Manyan maza aikin ku yana kyau fa. Ya ake ciki to? Aiki an gama. An gama aiki. Akwai aiki. Me kuke nufi? Yana can Azara'ila yana masa tambaya. Ba wai bane. Ai gaskiya na ji daɗi ina zuwa kun ji? Ba wani abu. Wannan kyauta na bashi. Ajiya Surayya wannan in dai da su ai akwai aiki. Na sani manyan maza, na sani. Idan akwai wani aikin ma in dai da wayannan ki kawo mana shi. Karka da mu. Aikin ku ba yana kyau fa. Karɓo kuɗin nan, garda. Ya ci amana ta ya gudu ya bar ni. Shi ne nake so a samo min shi duk inda yake a faɗin Najeriya a kawo min shi. Ina so a kawo min shi da rai ko babu rai ina so in gan shi a gabana. A ina yake kiwonsa, bi ma'ana ina ne wajen harkokinsa. Da dai a Kano yake amma yanzu zai iya sanja mazauni. Ki turo min hoton ta WhatsApp. Wannan ba matsala ba ce ba. Ki tabbatar da kin cika mana aljihunan mu. Kakka da mu. Wannan wani irin hauka ne? Gaskiya ji nake a jikina idan har ban ga Aisha a wannan lokacin ba, to za a iya samun kowace iriyan matsala. Kawai ka same ta, ka gaya mata sirrin zuciyanka. Na ga rasu wannan al'amari ne, mai wuyar kwatance ne. Ka cire dukkanin wata damuwa daga cikin ranka, saboda hakan zai iya damunka. Allahu. Kuma ma ka rasa wadda zaka so sai wacce shashashar? Ya tana da matsala ne? Sai tana da matsala? To me yasa yaya ya kasa gane haka ne? Ko yaya me yasa kake son sa kanka a damuwa ne akan wannan magana? Ba fa wannan damuwa ce zai sa yarinyar nan ta dawo ba. Ni kaɗai na san abin da nake ji a cikin zuciyata. Amma komai ya zafi ai maganin sa Allah. Duk da haka na san hakan. Okay, to ina jinki. Ba za ka da budurwa ne? Ina da ita mana. To amma me yasa kake bibiya ta? Ban taba ji ina son wata mace ba, face ke. Manta ku kai da ni ne? Haka bane. Wannan fa abin da kake shi ake cewa iyasu. A kawayen na mata gas wacce za ta raba ni da ita sai Aisha. Ya Allah. Akwai matsala fa. To duk hanyar da kake tunani mun iya za mu bi da kai ta hanyar. Kai, yan kafa uwarka mun ce ka da yarinyar nan baka ji ko? Za ta dawo gida insha Allah. Haka ta gaya maka da bakinta?
kai ka sace min yata. Ni ba ni na sace maka yakka ba. Kaga tun yaushe ya goge bidiyon. Ta yaya Ramadan ba zai taba tafka wannan babban kuskuren ba. Na sara mu abokina. Wannan dan lokacin ba. A haka? Manyan yara. Mahaifina shine yake safarar dukkan wani gilashi da kika sani. Ba ka bane ba Lawal ba? Haka ne. Ai saboda kuɗin da mahaifina yake da shi yanzu shine muka je aka yi wa sunan na Kwaskwarima daga Lawan sai kuma Lapson. Ba wani wannan wani kala abu ne saboda Allah kalli fa inda ka tsaya ka bar fa akan hanya. Ban fa gane ba. Wata normal kiba na kan nayi da kuma kaya masu da kake sa. Me sirrin ne? Sana'ar da nake. Wata sana'a kake bayan na san kai dan iska ne. Gwanjo ka koma ne? Wani irin gwanjo? Ka fita mana. Kayan bugarwa yake ba mu muke siyarwa. Ko kayan dokawa ne ni akai ni. In dai zan samu kuɗi da Allah. Zaka iya? Zan yi harka. Zaka iya? Zan yi harka. Zaka iya ko? Zan yi harka. Ni zan baka kaya ka je ka sarwantar min da su. Haka talaucin yama ka ce za ka ba mutum illa? Ya ma wuce nan. Wadiya, dama muna chatting da ita ne shi ne ta bukaci tura mata hotuna. Kuma ka san dan hajiya ni ba wasu fitattun hotuna ne da ruwa. Shi ne na zo wajen ka dan Allah ka ara iPhone ɗinka sai mu je. Amma da shari duk abin da ya faru da wayannan wallahi sai kun biya ni. Aba dan hajiya kabba kamanta kai ne dan hajiya da alhaji. Jinin madara, kashin biskit, jijiya indomi. Aga. Dan Allah tambaya na gidi. Kusan gidan sa Alhaji Yusuf. Wani za shi wani dan baki tittir na kato. Idan ka bi kwana a hanyar damanka. Daga can farin ke. Hannun damanka. Kana shiga. Ban ganta ba fa. A haba da Allah ba anan a duba dai sosai anan na kasa ta kamar ai. Anan na sa ta wallahi kuma ka ya akai to ni kuma ai ba ta jiki na ka gani ma. Kai amma hali dan akuya ne. Ai ni ne nan haligin dan ajiya ai nayi mamakin da baka kira na tun da ina zuwa ina cire maka su. Ai daga jinin da gani ma dan lukuti. Wannan shiri za ku ringa samun sa a Arewa TV kadai. Ku danna subscribe sannan ku danna kararrawa. Ina tunanin ma gidan nan naku ba ka bukatar gilashi ne? Ya kamata ka je ka sa naku gidan. No, ai yayi mana yawa. Na ga alama ai. Bye bye, baby. haka bane wannan fa abin da kake shi ake cewa iyasu. A kawayen nawa mata bas wuce za ta raba ni da ita sai Aisha. Ya Allah. Akwai matsala fa. To duk hanyar da kake tunani mun iya zamu bi da kai ta hanyar. Kai yan kafa uwarka mun ce ka da yarinyar nan baka ji ko? Za ta dawo gida insha Allah. Haka ta gaya maka da bakinta? Kai ka sace min yata. Ni ba ni na sace maka yakka ba. Kaga tun yaushe ya goge bidiyon. Ta yaya Ramadan ba zai taba tafka wannan babban kuskuren ba. Na sara mu abokina.